Masoya masu sauraro Assalamu alaikum wa rahmatullah, gani ɗauke da ci gaban labarinku na Sign Marriage kashi na 3 wanda yake zuwa muku a wannan tashar taku mai farin jini. Sai ku biyo mu masu sauraro, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, amma kafin sannan idan kai ko ke ya kasance baki a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku masu sauraro. Sai ku biyo mu. Yanda ya tsare gida ya sa ta Yayimar Dube ta ce, ni na ƙoshi ka fita ka bani guri, ku ba fararen fatan nan ba ku da tarbiyya, kawai namiji ya ringa shiga ɗakin mace ba muharramarsa ba. Bata san ya iso gare ta ba sai da ta ji ta baje a gado, numfashinta yana ɗaukewa. Ta buɗe idanunta da sauri tare da ɗauke numfashinta. Ashe flat ya yi mata a gadon ya danne ta, shi gashi ba kaɗan ba kuma ya haɗe bakinsa da nata. Sai ƙoƙarin ƙwatar kanta take, ta kasa. Ƙarshe tana ji ya zare tawul ɗin ya maishe ta haihuwar uwarta, ya sa hannu ya damƙi ƙasan na shanunta, ta kuwa saki wani gunji mai wahala tare da ɗura masa yawo a baki, ya mayar mata da abinta. Sai da ya ga ta haɗiye sannan ya zare bakinsa, ya kama hannunta duka biyu ya riƙe, ya ɗora bakinsa a ɗinta, ya fara lasa da harshensa. Ta yi wata irin miƙa tare da haɗa ƙarfinta don ta ture shi. Maimakon haka ma sai ya kuma narkewa a jikinta, ya sake cakul ɗin nata da bakinsa, ya fara tsotsar su kamar wani jariri. Wata azaba na ratsa ruhinta, tana wasu irin hawaye, zuciyarta na wani kunci, kirjinta na bugawa da ƙarfi. Sarai ya ji yadda zuciyarta ke bugawa, but ya tsorata da yadda ya ji zuciyar tata tana harbawa, amma jin zafin yadda take ƙoƙarin yi masa rashin kunya ya sa shi ya ƙi barta, ya ta tsotse mata na shanu. Tumfansa na hawa, ƙarshe ya dire hannunsa saman cutie nata, ya kama balinta yana murza saman, yana wasa da yatsansa a tsakiyar wajen. Tuni ya rikita mata lissafi, jikinta ya saki duk da irin azabar da take ji a na shanunta. But yanayin da jikinta yake amsa sabo ne a duniyarta, bata taɓa riskar kanta a yanayi mai kama da wannan ba. Sai da ya tabbatar da ya kashe mata jiki sannan ya janye bakinsa a nufin ɗinta, ya yi ƙasa, ya buɗe gabanta, ya zuba masa idanu, ya lumshe ido kamar dama ta shirya hakan. Abinta a gyara tsaf, harshensa ya sanya ya kama ɗan tsakanta. Ta saki ajiyar zuciya tare da ce wash. Yanda ta furta wash ɗin ya ƙara masa ƙaimi, ya sanya harshensa ya rinƙa lasar gabanta, yana karkaɗa harshensa. Wani daɗi ne mai fitar da hayyaci yake ratsa ta, ta kankama kansa cikin rawar murya ta ce, don Allah ka bari, daɗi please. Kankame shi tai, jikinta ya ɗauki rawa, shi kuma ya ci gaba da susa ta. Duk wata nutsuwa da ta yi saura a batun sai da ya raba ta da ita. A wannan lokacin bai kyale ta ba sai da ya ji ta kawo. A hankali ya zare bakinsa daga gabanta, ya haura samanta, ya juyo da kanta, ya ɗora bakinsa a kuncinta, ya lashe hawayen ya ce, gaskiya ne ba mu da tsaurin tarbiyya irin society naku, amma koma menene ba ma yi wa mutum komai sai ya amince. Batul, ni ba mugu ba ne, rayuwata nake son gyarawa. Na san tun da kike baki taɓa samun kanki a wannan yanayin na yau ba. Faɗa min gaskiya, kin ji daɗi? Ture shi dai ya yi dariya ya ce, daga baya kenan Batul, zan karɓi nawa haƙƙin. But na fi son ki saki jiki da ni, ba na burin yi miki dole, duk da cewa don hakan nasa aka nemo ki. But na ji zuciyata bata amince da yi miki dolen ba. Kin san wani abu? Lumshe idanunta ta yi da ya ci gaba da zubar da hawa, ya sa harshensa ya lashe. Wallahi ban taɓa sarrafa wata mace ba a rayuwata sai a kanki. Ban taɓa shan gaban mace ba a duniya sai a kanki. Please, ki zama tawa ni kaɗai, wallahi komai zan miki Batul. Kar ki yi ƙoƙarin gudu daga sashina, ba za ki taɓa ɓacewa ganina ba. Tun da na amshe ki, ki karɓe ni mu rayu har baby ki haifa mu. Ture shi ta miƙe, ta zari tawul ɗinta ta ɗaura ta ce, ni kuma saboda asara a bariki har ɗan dakan kuka zan ɗauko, Allah ya kiyaye. Ba duk abin da ta faɗa ya fahimta ba domin hausarsa kaɗan kaɗan yake ji, amma ya fahimci gatsali ta yi masa. Saboda haka ya sake harɗo ta, ta faɗo jikinsa ya ce, ki yi min magana da yaren da nake fahimta. Seriously ina son baby, but ko za ki ci ni ba za ki haifa min babies. Wani mugun kallo ta watsa masa, ya kama kuncinta ya ce, Batule mijinki yana son baby. Duk da abin da ke cin zuciyarta sai da ta yi wa hausarsa dariya, ta ture shi ta ce, dama kana surutu? Ya ji daɗi da ganin yadda ta fara sakin jiki da shi ya ce, rewa ma ina yi wa,
in dai kana son mata. Bata kula shi ba, ta shiga bathroom ɗin ta sake wanka ta fito ta tarar da shi ya buɗe wardrobe ya ɗauko mata rigar bacci. Ta karɓa ta kalli rigar ta kalle shi, ya ɗaga mata gira ta sauke numfashi tare da ajiyewa. Ya limshe ido tare da zama ya riƙe kansa. Ta ɗauki rigar za ta mayar ya ƙwace ya ce, ba za ki sa wannan ba, za ki sa ƙazami mai datti, wannan za ki sa, mu je shop mu dawo mu yi kwanci. Ba wai damuwa ne babu a ranta ba, yadda ya ta ƙarƙare yake yi wa Hausa fyaɗe shi ne abin da yake ba ta dariya. Haka ta karɓi rigar ta saka ba don tana so ba, sai don tun asalinta ba ta son jayayya. After dress ya bata ta ɗaura ya riƙe hannunta suka fita. Ya aje mata takalmi ta sa yana riƙe da hannunta yana wani janyo ta jikinsa. Suka fita ashe taro ya tara na ma'aikatan gidan. Gaba ɗaya suka gaishe ta da girmamawa, yi musu bayanin ita matarsa ce, su ba ta girma fiye da yadda za su ba shi, su bi umarninta fiye da umarninsa. Godiya suka yi ya ja ta suka fice. Escort nasa suka taso ya dakatar da su. Iya mai buɗe masa mota ne ya buɗe mata, sannan ya buɗe masa ya shiga kamar yadda ya ba su umarni. Ya ja da kansa suka fice. Ita dai kallon ikon Allah kawai take, to ba fahimtar yaren nasu take yi ba, bari ta san me suke tattaunawa. Wani babban shopping mall suka isa, saman shi an rubuta Nazhan Shopping Mall. Sosai ta kalli wajen ta kuma kallonsa, ba don kar a ce ba ta san komai game da Abuja ba, da ta ce babu kamarsa. Haka suka shiga suna tafe tana biye da shi a baya. Idan ta tuno innarta sai gabanta ya faɗi. Sosai take son jin inna da halin da take ciki. Gabai yana ta zaɓar mata kayan amfani bai fahimci ba ta tare da shi ba. Sai da ya waiwayo ya hange ta jikin ƙofar shigowa mall ɗin. Ya cije lips kawai ya ci gaba da abin da yake yi, ba tare da ya sake neman ta ba. Bayan ya gama zaɓar mata, ya fara duba yanayin aikin na yau, tare da kiran ma'aikatan yana tambayar su abin da ake buƙata. Suka sanar da shi tare da yi masa congratulation na auren da aka sanar da su yayi. Shi dai fita yi domin hankalinsa na wajen Batul. Bai ishe ta cikin ƙofar ba, don haka ya fita kamar yadda ya tsammata tana tsaye jikin mota. Ya sauke ajiyar zuciya domin har yanzu yana jin tsoron kar ta ce za ta gudu. Rumfa ya yi mata da ƙirjinsa yana sunsunar wuyanta ya ce, kin sa mijinki aiki, yaushe ne ma ke na aike ni. Haushi ne ya cika ta, ta ture shi ta ce, kowai duk garin nan 'yan iska ne, kowa ɗan iska ne kamar kai. Zuba mata ido ya tare da haɗiye wasan da ke kan fuskarsa ya ce, me ya faru? Cikin karyewar zuciya da kukan da ke cinta ta ce, ba wani ne ya zo yake ce min wai zan san masa kaɗan shi ma ya ɗana, kuma wai shi antenna ɗinsa big side ce. A fusace ce, what? Ke me kika ce masa? Cikin sangarta da tabara ta ce, to ni me zan ce masa? Cewa ne masa ban san me antenna ba. Cikin lips ya ce, oke mu je gida ki sani yau. Bata ma fahimci me yake nufi ba, ta shiga motar tana cewa, kuma baka gan shi ba, ya fi ka kyau don shi farinsa daidai misali ne, kai kuwa kayi wani daudakai kamar wani zabiya. Allah idan tsautsayi ya sa aka aura min kai, sai na ringa shafa maka bulowa ka ringa risina, wannan abu sai ka firgita mutum cikin dare. Shi dai ba fahimtar komai da take cewa yake yi ba, don haka bai kula ta ba, sai huci yake har suka je gida. Ya buɗe motar ta ba wa John umarnin hauro da kayan sama na kicin kuma a shigar da su kicin. Ita ma fitowa ta nufi cikin gidan, ta shige ɗakinta ta kulle har da dannaki, ta kwanta baccinta mai daɗi ya ɗauke ta. Kusan raba dare yana juye ya kasa bacci. Ga ɗabi'arsa tun da ya balaga ya san kansa ba zai iya tura ranar da ya kwana shi kaɗai ba. Tabbas shi mutum ne mai capacity, yana kishin shigar da jikinsa jikin kowace ƙazamar mace, amma hakan baya hana ya ba wa mace damar ta sarrafa shi har sai ya kawo, sannan ya sallame ta tafi. Yau kuma hakanan ya jarabtu da son ya yi sex saman antenna ɗinsa har wani zugi take masa. Ya dage kuwa yana murza ta da shafa twins ɗinsa don samawa kansa nutsuwa. Sosai baya son yi ma yarinyar dole, ya fi son ta bashi da kanta. Shi ne dalilin da ya sa ya rabu da ita, amma yana son ya ji ya samu nutsuwa kamar yadda a baya ke samu da Natasha kafin su watse dalilin fahimtar tana kula wasu mazan da ya yi. Shi mutum ne da yake kishin duk abin da ya yarda zai yi rayuwa da shi. Natasha ita ce ta cire masa jin zai iya sake yarda da wata mace a rayuwarsa. Ya rasa Aima saura sati 3 a wurinsu, aka je har gida aka harbe ta. Yana wannan jiyar Natasha ta bayyana gare shi, ta sabar masa da kanta. Duk daga al'adar ƙasarsu idan ka rasa matarka kowace kuka yi alkawarin aure
to kai ma kamar ka rasa kanka ne, ba su cika sake soyayya da wata mace ba, bare maganar aure ta shiga. Bare shi sun yi shakuwar da ba zai iya wa Aima madadi ba, ta so shi, ta ba shi yarda, ta amince ta rasa komai a kansa, ko lokacin da mahaifinta ya ce ba za ta aure shi ba. Aima ta bar gidansu ta koma gidan kakanninta domin shi. Baya mantawa a lokacin da ranta yake barin jikinta, abu ɗaya da ta roƙa a wajensa: Maish, na sadaukar da duk wani farin ciki na domin na ga na mallake ka. Ina son ka Maish, amma burina ba zai cika ba. Don Allah Maish, ka rayu da ni kaɗai a ranka, kar ka yi min kishiya, kar ka manta ka yi min alƙawarin ba za ka taɓa haɗa ni da wata mace ba a rayuwarka. Ina son ka zama nawa ni kaɗai. Da wannan roƙon ta cika, shi kuma ya ji a ransa ko me take so sai ya yi mata. Aure kam ya haƙura da shi saboda ya sani ita ma ta sani shi mutum ne mara control a fannin filin, amma zai nemi mafita. Watanni har shekaru 2 yana zaune, kwatsam Natasha ta faɗo rayuwarsa da wani salo da bai san sanda ya bata kai ba. Suka fara sheƙe ayarsu, idan ta yi masa maganar aure ne suke samun damuwa, domin yana faɗa mata shi ba zai yi aure ba ne har abada. Ajiyar zuciya ya jin ana taɓa ƙofarsa, ya tashi a kasalance ya buɗe ƙofar, ganin Batul ya yi mugun bashi mamaki. Ta tsaya tana kallonsa, shi ma ita yake kallo, kafin ya janyo hannunta ta shigo. Ya mayar da ƙofar ya rufe, ya ja ta gaban gadon yana shirin zaunar da ita. Ta zame ta kama ƙafarsa ta ce, Sa, na kasa bacci, kewa da tunanin mahaifiyata da kuma rashin sanin makoma. Don Allah ka bani aron wayarka na kira na sa a kai mata. Numfasawa ya ba tare da ya ce komai ba, ya nufi bedside, ya ɗauko wata waya da ya sanya a chat, ya miƙa mata ta karɓa da sauri tare da kunna wayar. Bayan ta kunna ne ta zuba hoton jikin wayar idanu. Shi ne da wata mace irinsa, ita ma da alama 'yar ƙasar su ce, cikin wani yanayi mai kama da shauƙin ƙauna. Ta baki ta fara zuba lambar Laminu mai shayi a wayar, bugu ɗaya ya ɗaga, da muryarsa ta gaddawa ya ce, Hello. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, Laminu, Batulan inna Laure ce. Washe baki ya ce, Oh, ni Laminu, Batula. Sai kuma Murja ta dawo take faɗa mana kin samu aiki a Abuja, sannan kuma har da aure ma kika yi. Wannan abu da ɗaura kai yake. Iska ta buzar kanta yana ƙara kullewa ta ce, Laminu, ka haɗa ni da Inna. Da sauri ya ce, So Hajiya Batula ta manzo, ai dole a yi miki yadda kike so. Abuja fa gashi an ce mijin naki Bature ne. Ko don mu zo mu ci fafa mai kaza, ai ma biyayya. Kashe wayar ta can ta ga flash ɗinsa, ta kuma kira da sauri. Inna tana ɗagawa ta ce, Ina kika baro mijin naki a wannan tsohon daren kike kiran mutane? Kin ga Batula, ki ji tsoron Allah, wannan mugun halin naki ya fara yawa. Mutumin nan iya yau kaɗai ya kashe ni da alkhairinsa. Kayan sawa ma sai da aka kawo min akwati 6 ni kaɗai. Sannan ga uban kuɗi, ni ban ma san nawa bane, domin ba irin kuɗinmu ne na nan ba. Ga kayan abinci, gashi ya ce da Murjanatu ta faɗa min gobe zan koma gidanki da ya baki a nan Kano a matsayin sadakinki a unguwar Lukat Road. Kai jama'a, ashe ban yi zuwa gurin Malam Lita a banza ba. Ke ni kalau nake, maza ce kike ba wannan ɗan kirkin haƙƙinsa. Ya haƙa ya saka ya kwakula, nasa ne, rabansa ne, wallahi kika yi masa rowa, ban yafe ba. Kit Inna ta kashe wayar, ta zabura ta miƙe tare da saka wata lambar a wayar, ta kira lambar. Jana ce ta ɗaga, ta fito ta kalle shi, hankalinsa baya kanta. Ya juya baya yana kallon wajen gidan ta windo ta ce, Jana ya haka? Me kika faɗa wa Inna game da ni take neman yi min baki? Murmushi Jana ta ce, duk abin da ta faɗa miki shi na faɗa mata, amma ba idea ta bace, ta mijinki ce Batulu. Kashe wayar ta ji an yi tare da karɓewa, ya ɗora saman bedside, ya haɗe ta da jikinsa. Da ya ɗauki ɗumi, ya buɗe buɗaɗɗiyar rigar baccin da ke jikinsa, ya tura ta a ciki da ke kwance lub da wata lafiyayyar suma mai ɗaukar hankali, tare da wani ƙamshi mai kashe jiki. A hankali ya ringa tafiya da ita, suka zube a gadon, ya damƙi kanta, ya saita a nufin ɗinsa, ta ture ya kuma saitawa. Sarai ta gane me yake nufi, domin lokacin da Dr. Muhi ya so cinye mata Ruzol da ta yi ta nacin zuwa, ƙarshe cewa ya sai ta sha masa antina ɗinsa na tsayin sati guda, sannan za ta ke barinsa yana shan gabanta ita ma da na shanunta. Da zigar Jana ta yadda, amma fir ta ƙi yarda shi ya yi mata. To wannan ta sa ta saba kuma ta fahimci yadda ake shan na shanun namiji, amma yanzu ba ta cikin yanayin da za ta iya yi masa komai. Gashi ya sa ta a tsoro saboda yadda ta ji jikinsa yana rawa. Janyewa ta fara yi a jikinsa, ya bar ta sai da ta kai ƙarshe, sannan ya riƙe ƙafarta.
Ya miƙe ya zare komai na jikinsa ya kunna hasken ɗakin yadda za ta gan shi sosai, ya janyo ta ya haura samanta. Ya kama hannunta ya damƙa mata antena ɗinsa, ya lumshe idanunsa tare da danna mata ƙunshasshen na shanunsa a baki. Cikin kakkatsewar murya ya ce, "Me Batul, ba zan iya control kaina ba, ki yi min yadda ba zan ci ki ba." Ture na shanun ta saka masa kuka ta ce, "Ni ba na so Ma'ish, ka ƙyale ni, ba na son shanunan naka, ba zan yi wasa da antenar taka ba, ni ka ɗaga ni, tsoro kake bani." Haɗe bakinsa ya fara yi mata wani masifaffen kiss, jikinsa kamar ana kaɗa masa gange, gaba ɗaya ƙwanjinsa ya miƙe da alamun idan ta ƙi masa yadda yake so to ƙarfi zai yi aiki a gurin, domin duk ya fice daga hayyacinsa. Kowace ƙofa ta gashi a jikinsa a buɗe take, ga kakkaurar antena ɗinsa sai likin take tana harbin iska. Shan bakinta yake yana wani irin gurnani da ya fitar da ita a nutsuwa, tare da damƙar na shanunta kamar zai tsinke shi saboda ƙarfin da yake ji a jikinsa. Ya jima yana shan bakinta sannan ya sake ya tura na shanunta a bakinsa, yana musu wata masifaffiyar tsotsa da take neman katse mata numfashi. Duk irin lugwigwitar da na shanunta ya sha, hannun Muhi sun kasa sabawa, in dai aka taɓa su sai ta ji a jikinta. Haka ya ringa shan na shanunta da yanayin da baya gane komai game da ita. Janyewa ya kama belinta, jin yadda gabanta ya jike sharkaf da ruwan daɗi ya sa shi kasa control kansa, ya buɗa ta sosai ya saita antena ɗinsa a gurin. Abin da ya sa ta zare ido da ƙanƙame shi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Ma'ish, kar ka yi min haka don Allah, ka duba maraicina, kar ka raba ni da ƙimata." Bai barta ta ƙarasa ba sai a duniyar suma saboda wata azaba mai tsinke numfashi da ta ratsa ruhinta, dalilin danna antena ɗinsa jikinta da ya yi. Ya kuwa rirriƙe ta jin ta ƙi wucewa ce, "Wash Batul." Kwanciya ya yi a jikinta ya kai gejin da ba zai iya ƙarasa shigarta ba, domin ruwan jikinsa da santsin saman cutie ɗinta ya haddasa masa kawowa da wuri ba tare da ya shirya ba. Cikin fusgan numfashi da ficewar hayyaci ya sake gyara tsayuwar antena ɗinsa a gabanta, wanda ko kwatanta bai shiga ba. Kansa ya cika da mamakin sanin cewa shi mutum ne mai dogon zango a jima'i, amma yau cikin few seconds da ba su wuce 50 ba ya kawo tun kafin ya kai ga shiga wannan ƙoramar ruwa. Tabbas zai huta, ya samu irin matar da yake muradi. Tsoro da fargabar rabuwa da budurci ma bai sa headquarter ta kafewa ba, ina kuma da in ta saba da zai ringa yi mata, mai sanya shauƙi da kashe jiki. Ganin yadda take kwance ne ya sa shi fara busa mata iska a kunnenta, yana lasar fatar kunnen, yana kiran sunanta a hankali tare da janyo wani cream mai sanyi ya shafa mata a goshinta, ya kuma ƙara ƙarfin esin ɗakin. Ya rungume ta sosai yana goga dukiyar ƙirjinta a nasa ƙirjin, yana matsa bambam nata, ajiyar zuciya ya ji ta sauke. Tare da zabura za ta tashi, ta ji ƙasanta ƙau da wani zugin azaba, ta kuwa buɗe idanunta a kansa, shi ma ƙananan idanunsa a kan fuskarta. Ta sake shigewa jikinsa ta rushe da kuka ta ce, "Mu haɗa shirinmu na gaba masu sauraro domin ku ji yadda za ta kaya a wannan labarin naku na Sign Marriage, wanda taku Fauziya Tasi Umar ta wallafa yake zuwa muku a wannan tashar taku mai albarka. Da wannan nake cewa idan kai kuki ya kasance baki a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Duk lokacin da muka ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.